Wasu fashe-fashe biyu sun afku a sansanonin Majalisar Ɗinkin Duniya a garin Gawo da ke arewacin Mali a jiya Lahadi, inda suka yi ɓarna amma ba su zama sanadiyar asarar rayuka ba, in ji wani ɗan jaridar AFP wanda ya gane wa idansa. Fashe-fashen da suka afku da sanyin safiyar sun girgiza barikin tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar Mali mai suna MINUSMA. Lamarin da ya tilasta wa wasu mazauna wurin mafaka na tsawon sa'o'i biyu. Rundunar sojan Faransa ta bayar da rahoton ɓarnar kaya kawai, amma bata ba da wani bayani kan yiwuwar wanda suka kai harin ba. Mai magana da yawun MINUSMA, Myriam Desabels, ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa na AFP cewa an kai harin kan wasu sansanoni biyu da ke arewacin ƙasa a ranar Asabar da ta gabata ba tare da wata ɓarna ba. Tashe-tashen hankula na baya-bayan nan a ƙasar da ke yammacin Afirka na zuwa ne bayan kashe mutane 31 a wani hari da wasu da ake zargi mayaka masu tsatsauran ra'ayi ne suka kai a ranar Juma'a kusa da garin Bandiagra da ke tsakiyar ƙasar. Ƙasar Mali dai na fafutukar ganin an shawo kan rikicin masu kishin Islama da ya fara barkewa a arewacin ƙasar a shekara ta 2012, kuma tun daga lokacin ya yi sanadiyar mutuwar dubban sojoji da fararen hula. Duk da kasancewar dubban sojojin Faransa da na Majalisar Ɗinkin Duniya, rikicin ya mamaye tsakiyar ƙasar Mali, ya kuma bazu zuwa makwabciyarta Burkina Faso da Nijar.